danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sabbin karatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ku sani, sunana Abdulrashid Muhammad Talamis, Darakta, wato shugaba na Talamis Learning and Information Center masu koyar da turanci da sauran darussa ko wace ilimi na zamani. To, yau za mu duba ga ways to say good night. Ways to say good night, wato yadda za mu ce sai da safi. Yawwa, good night ma'ana sai da safi. Yawwa, mun yi darasin ban kwana, suna kamanceceniya. Wannan ban kwana za ka rabu da mutum, wannan kuma in dai misali za ku rabu, dare ya yi za ka ce wa mutum sai da safe, to kana iya faɗin haka. Yawwa, ka ce wa mutum sai da safe. Yawwa, time. Number one, muna da night. Night. Good night din kawai sai mu cire good din sai mu bar night. Kana iya cewa night. Yawwa, an san night yana nufin dare ko? To good night. Good night kenan, wato ma'ana na ce sai da safe. To night kana iya cewa night kawai. Night kana iya cewa misali informal situation, wato yanayi na in kana gaya wa wanda ka girma ko kuma abokinka ko dan uwanka, kana iya ce mai night kawai. Night shikenan, ka ce night, night, night. To number 2, muna da good night din kansa. Kana iya cewa kawai good night din kansa, wato formal ko a wani yanayi ne in za ka yi mutum ka ce mai sai da safe, kana iya cewa wa mutum kawai good night. Ko wanda ya girme ka ko wanda ka girma, ko wani yanayi ne dai, wato formal kana iya cewa mai good night, good night, sai da safe, sai da safe. To number 3, muna da me sleep well. Sleep well. Sleep well ma'ana kai bacci sosai, kuma kai bacci sosai, ka samu bacci mai daɗi. Yawwa, kai bacci sosai. Sleep well. Number 4, sleep tight. Sleep tight, duk tafiya su da sleep well. Shi ma nan ana ce maka ne, wato kai bacci mai daɗi, mai kyau. Sleep tight. Yawwa, kun ga macatin da misali ka gama chatin da mutum ya gama chatin da masoyiyarsa haka, za su rabu sai ya ce kawai sleep tight. Yawwa, ko kuma kin gama chatin da saurayinki ko mijinki, misali kuna nesa, kawai sai ki samu sleep tight. Yawwa. Ta number 5, na 5, sweet dreams. Sweet dreams. Sweet dreams shi ma na nufin me kai bacci mai daɗi, ka yi bacci mai daɗi ko ki yi bacci mai daɗi. Number 6, na 6, pleasant dreams. Pleasant dreams shi ma yana nufin me ka samu bacci mai daɗi. Pleasant, haka ce pleasant abu mai kyau. So pleasant dreams yana nufin shi ma ka samu bacci mai daɗi, bacci mai daɗi. To number 7, na 7, time to dream. Time to dream. Time to dream, wato lokacin mafarki. A san dream mafarki. To aka ce lokacin mafarki yayi, wato lokacin bacci yayi kawai. Yawa, an san aka ba a yi mafarki sai mutum yana bacci zai yi mafarki. To na aka batu da yace time to dream, lokacin mafarki yayi, yana nufin lokacin bacci yayi, ma'ana dai kawai sai da safe. To number 8, na 8, muna da me until tomorrow. Until tomorrow. Yawwa, mun yi yanayinsa ko until mun yi shi a baya. To wannan kuma mun kace kawai until tomorrow, kana nufin me sai da safe. Tomorrow yana nufin gobe ko? To until tomorrow sai da safe. Sai number 9, na 9, aka ce me have a good sleep. Have a good sleep, wato ma'ana me ne maka fatan samun me kyakkyawan bacci.
ne maka fatan samun kyakkyawan bacci ko ne miki fatan samun bacci mai daɗi. Bacci mai daɗi. Na 10, see you in the morning. See you in the morning ma'ana mu haɗu da safe ko kuma sai na ganka da safe. See you in the morning ma'ana sai na ganka da safe ko sai na ganki da safe, shi ma na nufin kawai sai da safe. Kafin mu shiga na 11 ina so in ja hankalinku game da subscribe. Wanda bai subscribe ba fa ya danna subscribe. Ya danna subscribe da ƙararrawa domin ta haka shi zai dinga samun duk wasu ƙayatattun shirye-shirye ko wace ƙayatattun darussa da muke gudanarwa domin a iya turanci, a fahimci turanci, a gane turanci, a san turanci kuma a amfani da turanci. Yauwa, ai subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa shine in mun saka za ku gani kai tsaye. A danna like da comment duka dai ai mana. Muna maraba da duk jin sakonninku da wasu shawarwari. Yauwa. Number 11, 11. Night night. Night night. Wannan shi ma wani hanya ne da aka ce sai da safe amma yawanci an buga wa yara ko? Yauwa, night night. Da abin da ce night night abin da ya shafi harkar ana buga wa yara. Yauwa. Night night shi ma yana nufin sai da safe. Sannan number 12. Night night sai a kara da me? Sleepy head. Night night sleepy head. Night night sleepy head. Yauwa. An san sleepy wato yanayin irin jin bacci, head kuma an san kai, to aka ta sleepy head wato irin kan kai mai jin bacci ko literally aka fassara shi a gwargwar, amma dai abin da yake nufi shi ma na nufin duka dai sai da safe. Night night sleepy head time shi ma dai an fi gaya wa yara. Yauwa, mutum da zai ga ɗansa zai kwanta kuma bi night night sleepy head in zai mai sai da safe. To, number 13 na 13 shi ma night night sleep tight. Mun haɗa night night da me? Sleep tight. Night night sleep tight. Wani lokacin da number 13 da number 14 ana haɗa su guri guda duka. A ce misali night night sleep tight, don't let the bed bugs bite. Night night sleep tight, don't let the bed bugs bite. So night night number 13, night night sleep tight wato ma'ana mai shi ma kai bacci ko sai da me safe kawai. Yauwa, sai da safe ke nufi shi ma an ma fata kai bacci mai kyau, sleep tight ko. Yauwa, sannan number 14 na ce don't let the bed bugs bite. Don't let the bed bugs bite. In ka ce wannan magana kana nufin me? Wannan bed bugs an san bed bugs. Bed bugs shine kudin cizo. Yau yana fitowa a irin ana samun sa irin katifa ko? Yau musamman wanda take da ba tsafta kuma haka wanda aka fi yara suke kwana haka. So bed bugs kudin cizo, so aka ce kada ka bari kudin cizo ya cije ka ko ya cije ki. Don't let the bed bugs bite. Shi sa wani lokaci ana haɗa shi a an buga wa yara sai a haɗe shi gaba ɗaya a ce musu night night sleep tight, don't let the bed bugs bite. Yawwa, sai da safe su yi bacci mai kyau, kada su bari kudan cizo ya cije su. Number 14 na ce don't let the bed bugs bite, kada ku bari kudan cizo ya cije ku, ya cije ka ko ya cije ki. So number 15 na 15, don't forget to say your prayers. Don't forget to say your prayers. Yau aka ce prayer, an san prayer sallah. Kuma misali shi ma kamar addu'a ma ana kiranta prayer. Yau duk wani abin da mutum zai samu munajasi da Ubangiji. Yauwa duk wani abu misali addu'a sallah duka prayer ne. To, don't forget to say your prayers, kada ka manta da addu'a. Yauwa an sani mu musamman musulmai mun sani in za mu kwanta ya kamata mu yi addu'o'i ko? To wannan ta hanyar shi za ka gaya musamman yaran ka gaya musu kar su manta ba su yi addu'a. Su yi bacci mai kyau. Don't forget to say your prayers, kada ka manta da addu'o'inka ko kada ki manta da addu'o'inki. Number 16, falling asleep, have a good night.
falling asleep, have a good night. Misali nake dare yayi haka muna tare da zan ce misali abokina haka, to zan rabu da shi in ce masa zan iya ce masa ko ina riga na ji bacci gaba daya kama ni, yawwa sai in ce masa misali falling asleep, have a good night, ko shikenan ta sai da safe. Wato falling asleep aka ce misali zan kwanta bacci, have a good night wato ma'ana sai da safe ka samu kyakkyawan dare ko ka samu kyakkyawan dare, have a good night. Yawwa ne maka fatan samun mai kyakkyawan dare. Number 17 na 17, I need to hit the hay. I need to hit the hay. I need to hit the hay. Yawwa kada ka ce an ce I need to, misali shine I need to, ina bukata ne wani abu. So hit the hay anan idiom ne. Idiom wato kamar salon magana ko salon zance. Aka ce hit the hay shine kawai kai bacci. Hit the hay ko kuma a ce me hit the sack. Shi ma shine na ƙasa, hit the sack ko hit the hay ina nufin bacci. To I need to hit the hay, zan yi bacci, ina buƙatar na yi bacci. I need to hit the hay, ina buƙatar na yi bacci. Number 18, I need to hit the sack, ina buƙatar me shi ma na yi bacci. I need to hit the sack, ina buƙatar na yi bacci. Ana sai da safe duka nake nufi. So number 19, na 19, it's time to start counting sheep. It's time to start counting sheep. It's time to start counting sheep. Wato lokaci yayi da zan fara idaya. Sheep, tinkiya. Wannan shi ma idiom ne. Ba ina nufin a yadda nace ina so lokacin idaya tinkiya yayi ba a. Ai an san misali in mutum ya bacci zai yi farki kuma lokacin farkin wani iri da kasance aka ce mutum yana irga tinkiyoyi, ai abin ya kasance wani iri kenan ko ba ka ba, abin da mamaki. To an farki ai mutum zai yi komai ma sai a ce mutum ma ya irga ƙasa ko gari ma ko wani abu ne da yake ƙananu a ce ya irga shi ma, to an farki balle kuma tinkiyoyi da suke manya. So it's time to start counting sheep, na nufin cewa ma'ana yana nufin shi ma a lokacin bacci na yayi ko kuma lokacin bacci da yayi, lokacin bacci na yayi. Yawa kamar it's time to sleep ne. Yawa shi ma ana ga wa yara ce lokaci yayi kowa. To na 20 na 20, number 20, see you in my dreams. See you in my dreams. See you in my dreams wato na ganka a mafarkina. Na ganka a mafarkina. Wannan musamman ga masoya. Yau wa saurayi da budurwa ba talabiji. Ta ana iya faɗin wannan domin me a ƙara danƙon soyayya. See you in my dreams wato na ganka a mafarkina. Ana iya ƙara sai mutum ya ƙara my love a ƙarshe ko? See you in my dreams my love. To duk wannan dai wani hanya ne da zaka bi bayyana ka nuna cewa me kai wa mutum sai da safe mu kwana lafiya mu tashi lafiya, wannan kenan. So wannan shine a ƙarshen darasinmu na ways to say good night, hanyoyin da za a furta a ce sai da safe, hanyoyin da za ka yi mutum ban kwana sai da safe, su ne guda 20 da muka duba. Kuma kada a manta wanda ba bai subscribe ba idan na subscribe, yawa idan na subscribe kuma me idan na like, yawa idan na comment. Kuma bayan ka na subscribe kada ka manta ba da ƙararrar sanarwa dan na kadai shine muna sa bidiyo za ka ga cewa bidiyo ya sauka, ka zo kalla bidiyon karatu ya sauka, wato karatun ka ko karatun ki ya sauka yana jiran a zo a kalla, yawa dauka. Fatan dai an samu littafi ana rubutawa. Yau idan mutum wannan bidiyon ya fara gani ya je ya duba bidiyo tun daga episode 1 na farko, da ko littafin sa ya dinga rubutawa dan wannan darasi ne da muke har jarabawa zamu ma. Yau wanda tambaya comment section ai comment a tura za mu amsa insha Allah. Yau wannan shine karshen darasin mu na ways to say good night, sai a tara wani satin domin ganin darasin mu da zamu duba gashi nan. Wannan shine darasin da zamu duba gashi nan. Yauwa wannan darasin shi zamu duba a matsayin darasi na
gaba. A tara, yauwa darasin shi ma ya ƙayatar kuma ya haɗu kuma za a amfana, za a iya abin da aka koyar insha Allah. Ni ne naku Abdulrashid Muhammad Talamis, Darakta.